Haya. Gidan sauƙi ba kamar ya albarka, kasuwa mai kyau ba kamar su albarka. Masu son kayan waya ku zo ku albarka, masu son daidai da masu son tsari mafa duka. Namu ya sha bambam, mai kyau kuɗi a gida, albarka communication yau ta yi gaba. Da me kama ke bota zancen ga ya wuce wai, komai kake so akwai gunmu karka tsirrai. Kayan mu kwai inganci in kana so ka gani, ka zo ka duba karka biye wa 'yan yahu yahu. Masu son kondon ke ku zo akwai, masu son caja ma ku zo akwai. Ga kyawu sosai ne ba fotokofi, har da memory ma ku zo akwai. MP3 mai so ka zo akwai, bawa ban mai so ku ce ya zo. Universal caja ma ku zo akwai, da su ma muna da su, sikirin su ma muna da su, USB cable su ma muna da su, solar caja na waya da akwai, batiri na waya shi ma da akwai, babba ko garami kake so akwai, sannan akwai sassauci ga mai bida. Ku zo ku albarka don ayo da ku, akwai bonin zai kana so ka zo, mata kuma na ce ha da ku, yan samari kuma fahar da ku, nasku moni ma na ce arziki, alhaji kamisu sannu garkuwa, kowa ya rabe ka sai ya ci arziki. Albarka tana albarka mun gani, sannu an shaƙin mai gida gwani, arziki mai nagarta a gaida kai, masu kikar su bari muna da kai. Ɗan kasuwa kai ne babu ruwanka da riba, jajirtacce amintacce, ba ka cutan namiji bare mace. Albarka communication takace, ta yi albarka ta yi ofice. Alhaji Kamisu mai albarka, ba ka ko musu dole bika, sun ga za ka yi musu ka zamo jirka, kasuwar kai musu dole sa aika, ga kada an shiru baya zambarka. Ruwan dare ka game ƙauyuka da ma birni, ana ta cin albarkan ka Allah har ni. Alhaji Kamisu ne maka take, masu albarka daga kubo ne.